Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha ka yi subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yau shirin namu insha Allah yana ɗauke da labarin wasu manyan jarumai na cikin masana'antar Kannywood mutum biyu, wanda kowanne a cikinsu ya yi shura. Na farko dai a ciki shine Ali At Work, inda yake bayyana ya kusa ya aure, zai auri mata mai suna Hauwa'u 25 ga watan biyu na wannan shekara 2022 da muke ciki. Kwatsam kuma sai muka ga Hamisu Breaker ya yi wani posting ta inda yake cewa Alhamdulillah, congratulations to me. Sannan kuma ya zo ya ce Allahu na gode. To wannan posting na Hamisu Breaker ya ja hankalin mutane ta inda mutane da yawa aka rinka tafka muhawara dangane da wannan posting da Hamisu Breaker yi, kamar yadda za ku gani yanzu insha Allah. Wannan dai da kuke gani kaɗan ne daga cikin muhawara da masoyan na shahararren wannan mawaƙi suka tattauna. Wannan ya ce ko dai ka samu ka siyi iPhone 13 ne kai ma. Wannan kuma ya ce congratulations. Da yawa dai masu congratulations sun fi yawa a cikin wannan comment na shahararren mawaƙi Hamisu Breaker. To wai me ya faru da wannan mawaƙi ne haka yake cikin nishaɗi? Insha Allahu in kuna bibiyar mu za ku ji dalilin da ya sa ya yi wannan posting. Idan baka yi subscribe ba ka yi, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode.